zamani abinka da kallo, zamani abokin tafiya, dama da ikon Allah ne. Karki manta ko kuma karka manta muna tare da kai a nan shagon Alhaji Sabo Yaro da ke nan garin Maiduguri, Borno State, Yafo Road. Babu shari in kunjiya mai shawara ta zama da ma'aurata ai ilimi domin a guje bata ai sana'a matasan mu ku kyautata kishi ku lura dan zai jawo bata mai yin siyasa shi ma zan ambata alkawari a cika shi ya tabbata to wa'azi muke dan kar ai hasada rami idan akwai sai a haye gada mai taimako ladan sai tanada uwa uba kowa ya bi zai haye maganar mace rai za ta bi ta zai ita gaskiya daga sata akan sai ku yan kasuwa ku ji tsoron duniya a shirin lahira can za a yi tambaya mu rike da kyau don kyautata dukiya da zumagiya mai kyautata zuciya mu buga ta can mu zaga ni tambaya mu faɗi gaskiya. Game da kayan kicin ko ce kayan da ya shafi aure duk abin da kake so za ka same shi a nan. Ita gaskiya daga sata akan sai ku yan kasuwa ku ji tsoron duniya a shirin lahira can za a yi tambaya. Farashin kayan mun baka dama tun lokacin da farashi amanni a cikin kaya mun baka dama ka tsoro hotonsa ka shiga kasuwa a cikin wannan kayan akwai farashin haɗa da farashin da ka baka riba ka ɗauka a wayar ka shiga kasuwa ka je in ka samu ƙasa da haka ka dawo ramu da ba shi ne. Karku manta muna tare da ku a nan green white green shagon Alhaji Sabo Yaro. Ga namijin maza